idan har an ka gaba bana nan an sha darbona wasa wasa ne ruwa gayyar gora ne mana wanne wanne ne gidan taron mata ne in dai taro ne babu mu ai suna ne Allah ya yi sarkin da kashi ne turmi a haye takun yayi wasu sun sake reshe sun kama ganye tumbaye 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 ta cika duniya kowa tumbaye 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 kamar wasa tumbaye tumbaye ta cika duniya kowa tumbaye kika san ki sisi nar da zaki wa saurayi ko an banki in ya bido komai ya baki haka za su je mu aiye haka za su so mu aiye haka za su gan mu aiye haka za su bar mu da gani da bar mu daidai da fira da damu daidai da saki da kamu mun sha da gumin cikin mu kafin aji mu aiye